Hai, ni fa daɗi nake ji an fasa auren Rahama Sadau. A to wallahi to ki samu guri ki zauna mana. Ba zan zauna ba. Ai sai ki ta dewa. Na sha kwada mata bari anan kan tunan. Maryam ya na ji an cewa kina da aljanna. A dakata, ba sai kin mu wannan ihun ba. Iya yanzu ma kin tabbatar min kina da su. To amma ya suna aljanna da kike da su? Aminu sai A cikin aljannan? Kwalale dorai. To Da alugum shi ma aljanna ne? Kace akwai sauran rashin a hankali a ƙasar ne. Kice su ma aljanna suna da daraktoci masu irin sunan daraktocin mu. Normal ne to. Amma dai a cikin sa har da sarki Aliko. Wala ba ruwan alimi. Kamar iya zaka ce ba ruwanka. Ba kai ka fara kawo ta Kannywood ba. Ni zargi ma nake ina tunanin kai ka tura mata ma aljanu. Kana tunanin zaka iya min barazana ne? Kai ni fa barazana ne mai yiwa barazana kawo ku ai dole in yi maka barazana. Kuma dole a cikin Kannywood a samu zakakuran da za su je su samu wannan maganin a cikin dajin kare kukanka. Magana yara kuma? Kamar iya magana yara. Kaga yanzu maganin nan fa dole sai an je dajin Sambisa sannan za a iya samu shi kuma dole sai an samu zakakuran da zai je dajin Sambisa. Amar Allah. Allah kuwa. Kai, ni fa Prince wallahi ina so in magana da kai sai dai wallahi kwarjini kake min niyyas. Je ka kai tsaye kai magana da kake so kai. Ka san fa kai zakakuri ne kuma ka ce zaka iya yin komai akan Maryam Yahaya. Kaga zaka iya zuwa gaba da dajin Sambisa ma ka samu mata wannan makarin asiri da sarki ya mata. Dan ba sai na bazar da kai ba. Me ya zafi kuma zaka bazar da ni Prince? Yanzu me kake nufi kenan? Babu ruwanka da mu. Tam, shikenan. Amiya dan kwambo. Muna da hankali. Ni ma ai na san kuna da hankali shi yasa kaga na kirawo ku. Kaga kai kaga je kaga yau ka buge baraka ma ke bana. Kaga zaka yin komai akan wannan yarinya. Akwai sauran rashin a hankali a ƙasar ne. Ni a jikina na da cewa kai kadai zaka iya zuwa dajin Sambisa ka samu wa Maryam Yahaya wannan makari nata. Sai dai mu tafi tare wallahi. Ka ganni nan wallahi ba ni da lafiya. Amma da gudawa nake kaga za ta yi barke mana a hanya. Hanya ɗaya ce. Yawwa wace hanya kenan? Mu tattara mu kai shi ƙara kotu. Kotu kuma. Kunan aje kotu din. To kai da kake cewa kai su kotu, kai da ma ahalinka ka kasa ba su gadan su. Saboda dukiyar su ce. A'a, ba dukiyar su ba sai taka ce amma kuma kai mahaifinsu ne ai. Kuma kai musu alƙawari ko ba kai musu ba. Na musu alƙawari. A'a, to ka cika musu mana. Ai lokacin da na musu alƙawari din nan ba cikin hankali na nake ba. To ai shikenan. Mama dan Allah ya sauri a je a yi mu wanki na wallahi kayana duka sun yi datti. Kar ki manta idan kin wanke ki je ki kai wa Hassan ya goge mu. Hai, gaskiya maulidin marako wallahi amma ta garin sun ban tausayi. Sai da suka gama shirya mutafadin su ga soye mutafadin su za a zo gurin maulidi kawai ruwa ya sarki. Na rantsayar girman Allah, mutafa biyar sanyi cincin yayin ni kus shinkafa ta ya mita lahi da hali yayi. Nama ko dole a mai wuta. Ai kawai babu abin da za mu iya cewa sai Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana da hankali kuwa? Ka san me kake cewa? Ai ya isa ne yasa ya haka. Wa ya isa ya haka in dai ba Allah ba. Yadda da haka kuma imani. Ai Allah ya isa kawai, ya isa. Dole wa da ka riba amma abin yana dan man dariya. Sai kuma yana ban tausayi wallahi. Allah. Kin ga su mai nan ma ita ma mata fafin ta yana kus. Allah sarki. Jamila na gode ya aka yi ne na ji an ce ke ma cincin ɗinki yayi yami. Ba ku san yadda Allah ya mun jaɗar dogo ba. Ana ruwa ina cin abinci. Na rantse da girman Allah mata yaya na ce tana son mu. Na rantse da Allah ana ruwa tana ƙaro mun. Ana ruwa ina cinyawa tana ƙaro mun. To kuwa Allah tsine wa wannan matar tasa wallahi. Ai ke ni shiri da ke har abada. In te ni da ke ni shiri har abada. Kuma duk inda yake jan haushi na wallahi dole sai ki rabu da ni. Banza sha. He kin jira wallahi. Wanda bai san abin da yake yi. Allah wallahi. Kawai ni dai ana ruwa na je daki na yi. Shiru. Wallahi. To amma ko mun san da cewa duk abin da ya faru kawai nufin Allah ne, komai daga Allah ne. Abin da Allah ya shine daidai saboda Allah baya ba daidai ba, komai Allah ya daidai ne kawai. Yadda da haka kuma imani. To shi yasa muka yarda da haka. Duk wani abu da ya faru daga Allah ne, mai kyau ko mara kyau. Mun yi imani akan hakan. Shi yasa idan yau za a yi ruwa, gobe a yi ruwa, jibi a yi ruwa, da safe da rana da yamma, ko da yaushe a yi ruwa, a koma rayuwar ruwa. Dole sai mun yi maulidi. Dole he mun bada capacity mun bada capacity. Alquran capacity iya capacity. Allah dole he mun bada capacity akan maulidi. In dai maulidi ne yanzu ma aka fara. Ba fara ba. Ya za a fara capacity kawai. You supposed to know who we are. We will show you who we are. That is why you're supposed to know. Allah. Sai na shara maka bari wallahi. Ka kuma tun nata ko sai ka sai na bariska. Menene? Ba da kai nake ba. Mun san me yasa baka da hankali. Daban da hankali na abubuwa irin na masu hankali kawai saboda na faɗi ra'ayina. Na ce na fa sai editor na editor ne ko mai abin nan? Mana.
Ni dai gaskiya Hadiza gaban ta min girma gaskiya. Sai dai ga mai sana'a nan inda a bashi. Ai ba mutunci wai a ga mutum a maka da kare. Mutumi na ga ta ne ɗinka ba ta ji aure wallahi tunda ta fito gidanka ba ta aure ba. Wannan ba matsala ba ce. Ka san da wa take tare yanzu ko? Dan bori ne ko kuma me? To ta koma tarayya yanzu da Sarki Ali. Da Sarki Ali take tarayya. Kuma ana kishin din ma tana da abin nan. Na ga wani dalili ma tana dauke da juna biyu. Kaji ko? Kaji ko? Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kai bugagge ka ji tsoron Allah. To bugaggiya in ban ji tsoron Allah ba tsoron ki zan ji. Kai wane ne kai waye? Wayayye ne ni mai wayar da wayayyu cikin wayan da za su gane cewa suna da wayo. Na lura cewa wuyanka ya isa yanka. Wanda wuyansa ya isa yanka shi kadai ya isa ya gane cewa wuyan wani ya isa yanka. Kaga wuyan mu ni da kai ya isa yanka kenan ko ba haka bane? Tukurma bro banka. Ba irin su o'o ba. Magana kake? Ba magana nake baki na ne haka. Magana kai jahili ne a kauyen. Abi ya ki cinyewa wallahi na gaji da zaman gorocin nan. Allah ya mun aure ko in lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana da hankali kuwa? Ni ko nake da hankali. Ka san me kake cewa? Na san me nake cewa mana. Da ban san me nake cewa ba zan faɗa ballanta na har ka ji. To in ko ka san kana da hankali ba za ka taɓa neman abin da ba za ka samu ba. Kamar ya zan nemi abin da ban samu ba. So kake ka ce auren ma ba zan samu ba kenan kai ka san me zai faru ma da gobe na kenan. Kuma ba za ka taɓa faɗan abin da ba zai yi ba. Oke dakata yanzu misali idan na zo neman auren yarka kenan ba za ka bani ba. Ba zan baka ba. To kaga kenan da a ce wani baya ba wani auren yarsa kai ma da baka samu auren uwar yarka ba. Ko ba haka bane? Ina kai ina waɗannan maganganu. To ya ba zan yi wannan magana ba raina ne ya ɓaci. Kenan idan ranka ya ɓaci sai kuma hankalinka ya ɓata? Aba. Ina son kai aure. Yawwa, ka ji yar gari wallahi tana so na yi aure. Yanzu idan na aure ki wace irin kulawa za ki bani? Na share maka gida. Na kai maka ruwa ban ɗaki. Kai, Allah ta burge ni. Ta ce, in share maka gida, in kai maka ruwa ban ɗaki. Allah ta burge ni. Amma dai za ka yi min subscribe ai ko? In ba haka ba fa. Zan koyi abin da ya dace ne a kai. Ka je kai abin da ya dace. Ni da kai shege ka fasa. Mu zuba mu gani baka san abin da na shirya bane. Duk abin da ka shirya kake so ka yi ba za ka yi nasara ba. Zuba mu gani. Babara ba kana da ji ko? Kai baka kawaici ne? Wani irin kawaici kuma? Gaskiya ce ai so nake ka zama shaida akai shi yasa ai. Kilishi kayan faɗi ƙara ma wato yana ba ta wake ba. Wani irin kallo kenan kake min haka? To ke wani irin kallo ne ma ba zan miki ba sai da kika san irin ruwa da tsakin da zaki domin kiga ki raba su Maya da Abba kuma kin san ba za ki taɓa iya raba su wallahi. Wallahi sai na raba ta da Abba. Wallahi ba za su rabu ba. Wallahi sai sun rabu. Abba fa ba zai taɓa rubuwa da Sumayya ba. Wallahi sai sun rabu. Oho dai. Shi yasa ba zan huce akan sa ba. To akan wa zaki wuce kenan? Akan matarsa zan huce. Kai idan kuma ya mutu fa? Cewa zan yi kawai Allah ya ji kansa. Ai dama ba damuwa kika da shi ba. Ba ruwanka. Kamar ya ba ruwana. Tunda abin da ya faru ba kai ya shafa ba. Kamar ya bai shafe ni ba idan bai shafe ni ba za ki ganni ne. Ni da ƴan uwana ya shafa. Ke kika jiyo. Gafara ta dalla. Oho dai ke kika jiyo. Gafara ta dalla. A je ka kawo min dukiyata. Ba za a baka ba. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka Allah ka jina. Ina raban ina rabu ne. Ka san da cewa wannan kuɗin naka da aka tura gidan shi a aje mai ka san ya san da su kuma ni ma na san da su kuma ya ce wallahi ba zai baka ko wuta kake ci. Wallahi in wani wurin ne aka yi min haka. Da yanzu kan mutum ya riga na faduwa. Kuma ka sani a yanzu haka magana da ake kuɗin nan ma suna hannuna kuma wallahi tunda kuɗin nan suka shigo hannuna mai raba da kuɗin nan ko sai dai mutuwa. To ai ko mutuwa za ta raba ku. An gaya ma ni karamin yaro ne da zaka razana da kashe ni ba karamin abu ne mai wahala ba kuma kuɗi na cinye. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka Allah ka jina ga ba. Barkaji ni fa na riga na gama daddawa dama ina so in samu lagon ka kuma wallahi na riga na samu. Wato har yanzu baka hakura ba kana nan kana tabi da ka samu lago na. Kuma kaga duk wannan abin da muke tsakanin na da kai na san da cewa kamar zamu iya sasanta da ƙarshe kawai shi yasa. Mu sasanta da wa? Da ni mana in ba haka ba kan mu fa za a ji fa. Ai sai dai a ji mu. Barawo dan sani dan iska. Oke ya kamata ka ce ko? To shikenan a je mu ni da kai kuɗi kuma an take su. In baka san abin da ke damuna baka tambaye waɗannan. Babu ruwana da abin da yake damu ka ko ni abin da yake damuna na sani. Ai kai ma asali kuɗin ba naka bane na babara bane. Ba nasa bane wallahi na wani. Akan wannan kuɗin wallahi sai dai idan mu raba gari. Ai mun riga ma mun raba tuntuni kai ka tafi da garin ni na tafi da kuɗi. Kai shikenan sai a bani kwambar haka? Sama da haka ma zan iya barinka kai a jikin kama da zaka iya siro min tafiya zan yi da su. Maganar kuɗi ce ba dole tsaya. Ka san halin da muke ciki ko da ka shigo gidan nan da wannan ihu? Wani ina ruwana da halin da kuke ciki halin da nake ciki kawai na sani ko kana so ka ce baka san ma me ake ciki ba. Na sani na tsaya ina maka wannan ihun ni ma. Kaga malam na fa san ka ko ka sani zaka iya ihun da ya wuce haka domin ka fitar da kanka dan haka fa ni ne fa. Ko hasada kake mu?
kamar ya hasada nake ma. To ka bani karbi kuɗi na. Wai sai ka dinga cewa kuɗinka ka dinga cewa kuɗi na ba kuɗinka ba ta yaya kai to ya zama kuɗinka. Haƙƙi na ne gumi na ne. Barka jin gaya ma asalin zunzurutun tsirarar gaskiya. Tun kafin a kawo kuɗi gidan nan a hanyar kawowa aka yi hatsarin mota kowa ya raye amma kuɗi sun kone. Gani haka. Hatsari fa aka ce. Kai. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina bakin ciki da wannan abun bakin ciki da ya same mu. Kai dai bari kawai ba a magana. To yanzu a batun alaka ta tsakanina da kai. Ai ya riga an raba gari. Shi yasa nake jin kaman in ma haƙare ka. In ɗauke maka numfashi wallahi. Oh dai wannan kuma kai ka jiyo. Kilishi kayan faɗi ƙara ma wato yana ba ta wake ba. Wani irin kallo kenan kake min haka? To ke wani irin kallo ne ma ba zan miki ba sai da kika san irin ruwa da tsakin da zaki domin ki ga ki raba su Sumayya da Abba kuma kin san ba za ki taɓa iya raba su wallahi. Wallahi sai na raba ta da Abba. Wallahi ba za su rabu ba. Wallahi sai sun rabu. Abba ba zai taɓa rubuwa da Sumayya ba. Wallahi sai sun rabu. Oho dai. Shi yasa ba zan huce a kansa ba. To akan wa zaki wuce kenan? Akan matarsa zan huce. Kai idan kuma ya mutu fa? Cewa zan yi kawai Allah ya ji kansa. Ai dama ba damuwa kika da shi ba. Ba ruwanka. Kamar ya ba ruwana. Tunda abin da ya faru ba kai ya shafa ba. Kamar ya bai shafe ni ba idan bai shafe ni ba za ki ganni ne. Ni da ƴan uwana ya shafa. Ke kika jiyo. Gafara ta dalla. Oho dai ke kika jiyo. Gafara ta dalla. A je ka kawo min dukiyata. Ba za a baka ba. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka Allah ka jina. Harman kani ba saboda ni gaba ɗaya suke trending. Kai dala gafara ce. Da ba wata kanwa ba ni kaka. Oh dai kanwa dai suka kiya ko bushashsha ko kuma danya dai kanwa ce kuma ni na zama kamar gishiri a cikin miya dole sai da ni za kani za ta gara. Jiya na fa momi gomba ta kira na a waya take faɗa min cewa jaruman kani sun yi farin ciki saboda sun ga bayana domin yanzu bana suka sababbin bidiyo to yanzu na dawo aiki kuma sai na watse kowa. To in ba ke kika gaya mun ba ya gaya mun. Ya take don ubanta. Ko ma dai ita ta gaya mun ko ma dai ba ita ta gaya mun ba oho dai ni dai na san dai cewa dai na dawo din fa. Babban mutumin banza. Ai na riga na gama da ku tun na riga na cewa dole capacity ku sai da ni yake bazuwa ku jaruman kane to dan haka na dawo dole sai da ni za a gara fa. Dan ci ubanka. Kun san ba san ganin ku nake ba a cikin bidiyo na amma me yasa dole sai ku shigo. Kai ma ba son ganin ka muke ba. To ai ni dama ku so gani na ko ku so gani na dole sai ka gani sai dai baka bude data kawo internet ba. Mahaukaci ne. Allah wallahi tukutuku mugun ice ban ci ba na ba tsohuwa da hayaki bakin shadda mai ganin abu da yawa ai na san dole sai da ni za a gara wallahi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haihuwa ba ta yi rana ba. Sir Allah wata rai. Ai kuwa ana haihuwa ta rana saboda gashi ranar ta haska ni kuma na haska ku. Ni na dauka ma abin da wasa ne saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai dauka. Na ai wannan lamarin ya fi karfin ki kira shi na wasa saboda fa ni din fa ba na wasa bane I have not financial intelligence inside my brain that is why I'm telling you. Dama na fahimci kai munafiki ne. Mu dai wallahi a zamanin mu ba ai haka ba. Kun ga ku ai dole kowa shiga taitayinta saboda Allah ya kawo mu wani zamani wanda kake tunanin zai maka ba shi zai maka ba wanda baka tunanin zai ma shi zai ma a yanzu zaka ji kishiro abu aka mai a ce ka sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan fa kwanaki muna sallah a wani masallaci wai mun yi zaman tahiya muna jira limai ya ce assalamu alaikum sai ya kai Allah ya sauwaƙe. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kawai yanzu zamanin da ake ciki kar ka sake ka faɗi ko ka faɗi kar ka sake zuciyarka ta faɗi domin in zuciyarka ta faɗi ka faɗi kayi wanwar an wuce shuɗe zamanin ka shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ba da dauki. To amin dai yawwa yau nake farin cikin sanar da ku cewa da dai na ce na daina soyayya amma yanzu na dawo soyayya sunan budurarta ummi. Allah ya tsine mata albarka. To ke kuma yar hasara ai ba da ke nake ba da mutane nake kuma wallahi ta ce za ta bani kulawa kamar irin ta babata. Ya take don ubanta. In sai irin san da nake ummi fa ni ba akan ummi zan iya yin komai fa gaskiya an kin ƙara faɗan magana banza akan ta ko ma me za a iya yi. Allah ya tsine mata albarka. To na fuskanci cewa yau da rigima ake nema da ni a gidan nan to kun tare kun samu kuma wallahi za a yi ta tunda har aka taba mu gudu. Abin da muka yi ma shine daidai. Kun san waye ahalina kuwa ahalina kun san su waye ahalina ko kun san su ahalinta. Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su? A'a ba su bane. Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne? Ba daya. Ko ta gazutai ba su. Kaga malam da ka ta ko so nake yanzu ka kira mun babara ba ko ku zo ni da shi ina son magana da ni da kai. Kowa bayan an gama azumin farilla guda 30 za a ƙara wani guda 30 domin zaman lafiyar ƙasa. Wallahi ƙarya kake yi munafiki. Ƙarya kake yi. Munafiki. Ƙarya kake yi. Ki gama ihun ki ne dole sai kin yi azumin nan guda 60. Kowa kuma sai yayi. Inji ubawa. Ji shugaban ƙasa mana Bola Ahmad Tinubu. Ba ma ku ci bane. Oh dai ni dai gaskiya sai na yi. In kai mahaukaci ne mu ba mahaukata ba. Ga baba nan ma a gefe ai shi ma ya ce zai. Wallahi a'a. A'a to ya haka kuma
kai ba kai alƙawari ka zo ka ce za ka yi azumin nan guda 60 kuma ka ce za ka raba kai alƙawari za ka raba dukiyar ka gida biyu rabin za ka ba gidan marayu domin tallafa musu sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon dan iska babba ma kuwa in dai akan faɗin gaskiya ne babba ma kuwa ashe baka da kunya baka da mutunci to kamar ya azumin nan fa dole kowa sai yayi ba za a yi ba rashin kunya taka ta kawo haka ai ta wuce nan ma to ya abale kai ma azumin nan fa ya kama ka ai na sani me yana wani tunani ai ina dai sanan ma ne domin ka san cewa za a yi fa baka da imani baka da tausayi wallahi to yau fa kowa sai ya jira to ka ce wanda bai san abin da yake ba ni ko na san abin da nake yi harka ta lalace yawwa bismillah baba to a kafta wasan ya fara ba irin yadda nake ji na koshin nan taliya jaka uku ba na cinye to ka ce jaki firmi haka da kai sai jaki kai kwanaki ba sai da ka fito mara 8 ba a gidan biki kai kuma ya dan kwamma na an ce zaka tafi Ethiopia to ya kon shirya mu ce tare ne ubagwa zai je Ethiopia da jaki okay kai ma ka kira ni jakin kenan ko ba dai na dan ce ka zama dan gala ba za ka yi bayani idan ka je lahira to a lahira akwai wanda zai je bai yi bayani ba ne gaskiya ne babu amma to ai bayanin kuma kala ne ba Allah kai mu lahiran lafiya kai ko fa kana da gaskiya aljanna ta mai rubuci ai kawai ai shagali ba ka burge ni fa wai ko kwanaki me ya faru a gidan galan nan da kaje na ji ana ta yabanka wata farawa da ne a Japanese ana waka ana daga kafa ana kai mutumina da na fito ne wani kakkarewa na lankwashe na zube kasa mana sai da aka ja ni sannan na tashi mana na yes kai mutumina zaman ne ga sanan duk kitso ne a kansu kuma baba ai wayewa kenan kuma yanzu mutanen banza ne fa gaskiya baba ka daina ce mana mutanen banza ha ba kai bai kamata ba mu kawai baba ka yi mana shiru ba ruwanka kawai ha ba zaman mana wallahi ka burge ni fa da ka kure babanka me kace ka burge ni da ka kure babanka okay adin normal ne kadan ma ya gani kan mutumin banza mu da muke da manyan mutane to gaban kasar da yake takarar Najeriya fa Bola Ahmed Tinubu ina da nan bashi ga ya musu dai muna waya mahaukata ne mu kai ni fa ba karamin dan iska bane idan raina ya baci taska faɗa musu bala'i za ai kai indiya ka san me ya faru ka sara dan wansu an kai ka gidan jara hali ka dawo wallahi tsaf zan iya farke cikin mutum mai kasa ba abin da ya dame ni amma ka farke cikin mutum kamar cikin akuya oke kana tantama ne taska ai kai ne babban yaro na kana ji wai tantama ki gani yake ma wai ƙarya nake mai in ka ji na wanke wani da tafi rabu da shi kawai abin da fa aka yi zai mun fa na sani kyale shi kawai amma fa kai ma kwanaki ina gidan yari ta kusa da gidan katangar gidan yarin ka zo wucewa na kwala ma kira kai mun fuska kawai kai shiru to mutum yana gidan yari ya dinga kwalo maka kira ai sai ya saka ma hankali ma dauka kamar a gidan yari nake to ka manta da maganar da muka yi kenan wallahi sai mu bude ma aikin kowa ya ji a'a ba ruwan ka da wannan magana amma abin da muka yi hanya tsakanin da kai amana ce to shikenan amaryata zoli wace ce amaryar haba baby kin san irin sun da nake miki fa dalla ni ba wannan ba kike ki faɗa min me yake so dan Allah na zo ka je shi kanti ka an so min sabulu kai ni zaki aika ma amma ba komai duk a cikin so ne ba abu Allah ni ban ce na ji kina ta tsami Allah ki amfani da sabulun salo zai fitar da ke sosai wallahi Allah ya sauke me zan yi da sabulun salo wanda ke ai sabulun salo ne kadai zai iya fitar da ke ba sabulun salo nake bukata ba oke kin fi san na bulitin kenan ko kai ka san kowa ya ga zabuwa da zananta ya ganta kamar ya kenan duk wanda ya kalle ni ya san farina na Allah da Annabi ne da ke kika jiyo kai wallahi farin ciki kawai nake yi murna kawai nake murna me kuma zaki zama amarya ta mana Allah ya sauwake ni fa ko zumu din da nake daren farkon nan daren cin abarcin nan dan ce ana abubuwa ya kai ka sani baki san je aboki na ya aure ba to ai da ni aka raka shi kai amaryan nan ana dawowa ni koma ne daga baya zagaya bayan gidan nan to wajen windo ina kasa kunne ya karfe kunne ina nan sauro su ina tun komai abin da yake faruwa sauro yana ta cizo na amma ko jin sabon cizon ma ba na yi kawai ni dai ina jin la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi yasa nake so ke ma in muka yi auren nan ai kin gane kenan san maka rashin mutunci a cikin gidan naka kiyaye ne to ai in mun yi aure na ce ba yanzu ba wannan irin bala'i ne gaskiya ni ban ga bala'i a wannan abun ba to shikenan zan tafi amma dai zaki mu subscribe a YouTube dina ko Allah ya sauwake YouTube dina mai suna Faruk YSM24 TV ya kamata ki mun subscribe Allah ya sauwake kai gaskiya ina hakuri wai taska idan kai take ga wannan maganganun ya zaka yi tana fito ran talle ta wallahi
Allah kai. Tattala ta mata mari. Ai na sani. Duk abin da za a yi. Ni na ci dubu sai ce to kurwa ta kur wallahi tallahi. Ba abin da aka yi zai mun fa. A to a huce haka. To ni dai dan Allah masoyiya ki mun subscribe a YouTube ina mai suna Faruk YSM 24 TV. Allah ya sauwake. Shikenan tunda ba za ta yi ba ku masu kallo dan Allah idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon ko kuma a TikTok dan Allah kai following ina kaji. Wannan walalan ba da muke sha duk domin faranta muku rai muke dan Allah. Ya kamata dan Allah ku dinga mu yi mana abin da zamu karu. Da Allah malam in zaka ware ka ware. Ka zo sai wani maganganu kake. Idan kuma a YouTube ne dan Allah ka taimaka kai mun subscribe ka danna alamar kararrawa saboda idan na saki sabon bidiyo ku dinga kalla. Wallahi duk wani ba karamin wahala ne da wannan aikin ba wallahi kuma duk dan mu faranta muku muke yi. Akwai na biyun sa yana nan zuwa insha Allah. Ni ne naku Faruk YSM. Wasu suna kira na da Faruk ɗan sama. Ina matakar farin ciki. Dan Allah ku taimaka ku daure ku dan yi mana subscribe na ke kuma fa Ai labewa ne ina ji. To saboda na gode hakan yayi kyau. Ku yi mana subscribe. Ni ne naku Faruk YSM. Wane ne wannan? YouTube dina mai suna Faruk YSM 24 TV. Shi ne amsa da yarda Allah. Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraro. To a yau nake farin cikin sanar da ku cewa na dawo comedy interview da jaruman Kano daga yau har sai ranar da Mahadi ya bayyana. Zan ci uban kan wasa nan wajen wallahi. Kamar ya za a ce ba za a yi wasa ba gaskiya mu dai dole sai mu yi wasa in bai wasa faɗa za da talauci za a ko da me za a gaskiya comedy interview ni dai daga yau jaruman Kano ba saboda ni gaba ɗaya suke trending. Kai dala gafara ce. Da ba wata kanwa ba ji kaka. Oh dai kanwa dai cikakkiya ko bushashsha ko kuma danya dai kanwa ce kuma ni na zama kamar gishiri a cikin miya dole sai da ni za Kano za ta gara. Jiya na fa momi Gombe ta kira ni a waya take faɗa min cewa jaruman Kano sun yi farin ciki saboda sun ga bayana domin yanzu bana saka sababbin bidiyo to yanzu na dawo aiki kuma sai na watse kowa. To in ba ke kika gaya mun ba waye gaya mu? Gaskiya take dan ubanta. Ko ma dai ita ta gaya mun ko ma dai ba ita ta gaya mun ba oho dai ni dai na san dai cewa dai na dawo din fa. Babban mutumin banza. Ana riga na gama da ku tunda na gane cewa dole capacity ku sai da ni yake bazuwa ku jaruman Kano to dan haka na dawo dole sai da ni za a gara fa. Zan ci uban ka. Kun san ba san ganin ku nake ba a cikin bidiyo na amma me yasa dole sai kun shigo? Kai ma ba son ganin ka muke ba. To ai ni dama ku so gani na ko kar ku so gani na dole sai ka gane sai dai in baka bude data kawo internet ba. Mahaukaci ne kai. Allah wallahi tukutuku mugun ice ban ci ba na ba tsohuwa da hayaki bakin shadda mai ganin abu da yawa ai na san dole sai da ni za a gara wallahi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haihuwa ba ta yi rana ba. Tur Allah wajen ai kuwa ana haihuwa ta rana saboda gashi ranar ta haska ni kuma na haska ku. Ni na dauka ma abin da wasa ne saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai dauka. Ina ai wannan lamarin ya fi karfin ki kira shi na wasa saboda fa ni din fa ba na wasa bane I have 99 intelligence inside my brain that is why I'm telling you. Dama na fahimci kai munafiki ne. Tunda dai Allah ya riga ya kawo mu zamani wanda kake tunanin naka shi zai ma kuma wanda kake baka tunanin zai ma ashe shi zai ma. Mu dai wallahi a zamanin mu ba ai haka. Wai za ka tofa man miyu. Ni fa ba yawu zan tofa ma ba an gaya ma kowace addu'a ce ake tofa yawu. To ko liman ma da ya su multa da mu bai muna hunan tofi miyan ba. Sai kai. Liman daban kuma nima daban kuma ai nima limamin iya ne. Dan tukurma ba. Kai ni kake zagi? Ba duru tukurma bro banka. Ni kake zagi in dai ka isa kada yanzu. Ni ka isa don. Turu ba. Kai. Allah duna gaji. Allah duna gaji dudan wayan faranta mutane da kai jama'a. Baba dan dan Allah ka taimaka kai mun subscribe. Haram. A YouTube din na dan kai mun subscribe shi ne zama haram. God have Allah wallahi nan gani nan bari kurkuta hammata sadaka. God have Alibu bobo. Allah sai dai a ganin a banni. Wato na taskila banda lawi sai in ji dan galawo ya ce wa ne lala wallahi farwar dirgajab sai an jira. Allah sai dai kallo. Allah wallahi. To ga masu bukata a musu tallace-tallacen kasuwancin su irin ko gurin business ko biki ko suna ko ma dai me kake so a ba talla kai ga WhatsApp number na nan zaka iya kira na amma ba lallai ka samu ba amma zaka iya yin magana ta WhatsApp kai mun magana ta WhatsApp insha Allah ina maraba. To assalamu alaikum suna na Faruk ɗan samu ikon Allah tukutugu mugun ice ban ci ba na kona uwan wani. Uwarka Ko kuma daga yin Hausa. Wannan ba Hausa ba. Kai ni ma fa sai celebrity din ne fa ko alanu bai sai ga mu komai ba. ka san kalmar da ta rika Gaskiya yau ba a nemi zaman lafiya a gidan nan ba. Idan ba mai tare himan mai dukan ya ba Allah ya tsine. Kai wa za ku da ka? Ƙarya ne idan ba wanda ya isa. Dan iska. Da na iskancin to. Billahi wallazi la ilaha illa huwa zan kafa ma haƙura. Ni za ki gaya haƙori ko da jama'a ina zan ce baki daɗe da warkewa ba.
gaskiya yau din nan akwai bala'i kenan. Kai har abada kenan watan hankali ya kaura daga gurin ka. Ke tsohuwa rufa min baki kina kallo an kokkalla mun ma da bace ko ba sai da zaki fara yin wasu magana da ni bana wani ganewa. Ke baka da kunya baka da mutunci. To ke baki ga abin da ya faru bane? Rashin kunya taka ta kawo haka. Kadan ma kika gani wallahi nan gaba zan iya sa hannu duka ba zan iya sa duka. No. Kamar ya no. Never. Kamar ya ne ba. You understand? Wani understand ni ban yi wani understand ba. Matsalar kai jahili ne a kawai. Aba ƙarya ne wallahi shi ma san waye ne ai. To I meant to maintain peace and order and this. To I went to school yesterday. That is why. Moza like you. Ƙarya ne fa wallahi ba wani waye. Yanzu sarki har da kai za a yi mun haka. Shikenan ba matsala. To ga masu bukata a musu tallace-tallacen kasuwancin su irin ko gurin business ko biki ko suna ko ma dai me kake so a ba talla kai ga WhatsApp number na nan zaka iya kira na amma ba lallai ka samu ba amma zaka iya yin magana ta WhatsApp kai mun magana ta WhatsApp insha Allah ina maraba ina muku oyoyo ku ne fa fans dina fa sai da ku fa za a sanna fa sai kun so a sani sannan za a sani ku za ku tare ku daga ni a ganna a sanda ni Na rantse sai na faffasa ma kokan kan. mana dama na fahimci kai munafiki ne dama tun ba yanzu ba kake so